gaskiya ne. A gaskiya ne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na gane wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitsari ne ke ji da Allah. Eh, na sani, zauna zan dora ka a kan foni. Yake ce jariri. Okay, to ashe kana da wayo, to zauna. Bismillahir Allah. Ka san kwastomomin kowane da yanda Allah yake haɗa ni da su. To ya hanya? Lafiya. Madalla. Ya suna. Ya su gogo. Ka san dai ni baƙo ne, sai dai ka maimaita mun. Ya. Nawa. Hausari za ka yi ne? Za ka bani ne, an taba ne. Ok, to. Amma na bazawara ne ko na budurwa? Wannan mata aure ce. To a yanka mu. Mijinta ne ya mutu kafin ta gama idda yi na dafa ta. Ba ta gama idda ba? Ba ta gama ba. Haramun ne wacin dabban da bata yi idda ba. Masha Allah. Masha Allah. Kuma a ka'ida ma ya kamata majalisar ɗinkin musulunci ta kama ka kayan ka dabban da bata gama idda ba. Kana zaluntar mutane. Tsakani da Allah. To ka buga a jarida mana. Wannan ma kaman kan bunsuru ne wa. Gashi nan. Kan sauro ne. Sauro yana da kai? To kai ba ka gani? Da me yake cizo? A'a harbi yake ba cizo. Yan wato irin shi din. Irin shi ne kan shi ne. To. Na'am. To. Yanka mun kwan. Za a soya ma ne koko a haka za ka ci shi. Ka san ɗanye ne. Gashi yana tiriri kuma? Au, ashe ka dawo daidai kenan. Ai kwai ne kuma ka ga ɗanye ne, yanzu ka sa akwai masu kaɗa su shanye. Dan Allah ka yanka mu. Ni wani lokaci na baya ɓaci da. Me za a yanka ma? Kowanne ma yanka mu wannan. Wannan? Eh. To. A wannan fata ne ai. Ƙaho ne. Wancin fata. A to. Yanka mu wani gurin. Wannan kai gani wannan ba zan zai biya da kai wallahi. Alƙur'an. Ban san kitse. Ai da wannan ma na fa na tsoka. Ba na son kitse. Ka ga wannan ba wanda ya kai ta laushi. Kaf tsokar gurin nan. Ai inda ka saba cin irin wannan tsokar to an gama. A sama a leda ne ko kana sauri? To ai na ga ina tsokan ne ko yanar ke ne? Ga ta nan gurin ai tsabar da huwa ne, ka san dambu na so in yi da ita. Ban bugu ba mai ganda ka kare na. A daidai kace kenan. Allah ka yanka mun nan. A to dan kare na mun wayo wannan zaka ce min wai naman menene? Tsakaninka da Allah ba bunsuru ne? Tsakanin da Allah ba bunsuru bane ba. Menene to? To tun da ka ce tsakanin da Allah na